Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku. A yanzu ne muka samu rahoto daga majiya mai ƙarfi cewa Allah ya yi wa mahaifin jarumi Ali Nuhu rasuwa. A yau 8 ga watan Jun, shekara ta 2020, za mu yi amfani da wannan dama domin mu tura saƙon gaisuwarmu zuwa ga Sarki Ali Nuhu tare da iyalansa da kuma abokan aikinsa da ɗaukacin jama'ar Kannywood baki ɗaya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mai rahama, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma masu sauraro, muna roƙon addu'o'inku ga wannan mamaci. Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.